Barcelona ta lullusa kungiyar kwallon kafa ta Getafe a kundin shara. Kyakkyawan kwallon da aka samu ta kafan dan wasa Ferran Torres. Joe Felix ma an kira sunan shi a wannan yanayin. Kana dan wasa Frenkie de Jong ma ya tabbatar da lamarinsa. Sannan kuma jajirtaccen matashin dan wasa Fermin Lopez. Wallahi hudu da yan wasan da suka taimaka a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ita ta sanya Barca ta kasance a matsayi na biyu. Wasan nan ya zo ne bayan da Barca ta buga wasa ci 1-1 da ita da kungiyar kwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakar nahiyar Turai a tsakiyar mako. A halin yanzu da Zabi da ma'aikatansa sun mayar da hankali akan al'amuran cikin gida, ganin sun dawo cikin sauri kan hanyar su ta samun nasara. A yammacin Asabarin da Blaugrana ta yi maraba da kungiyar kwallon kafa ta Getafe a Catalonia don karawar gasar La Liga. Barca ta yi kamfen mai ban sha'awa inda ta samu nasarar daukan ilahirin maki 3. Mutane da yawa sun yi tsammanin Getafe za ta iya jurewa akan zakarun Catalonia, amma kuma ba abin da ya faru kenan ba. A daidai lokacin da dan wasan kasan Brazil ya baiwa Barca kan gaba a cikin wasan lokacin da ake tsaka da minti 20. Rafinha ya zura kwallon ne a raga a kusurwar hannun dama, wanda hakan ne ya baiwa masu masaukin bakin jagoranci yayin da suka ci gaba da taka rawar gani. Barca ce ta mamaye futun rabin lokaci inda ta samu daman ci gaba da jan ragamarta yayin da ta bar Getafe da kyar cikin fafutuka. Sai dai dawowa da suke daga futun rabin lokaci ba zai zama irin wannan labarin ba, kuma an dauki mintuna 8 ne kacal kafin su yi amfani da damar da suka samu, yayin da dan wasa Joe Felix ne ya samu daman cin kwallo ta biyu bayan wani bugun daga kai sai mai tsaron gida, wanda hakan ya sa Barcelona ta yi tattaki a cikin dakika kaɗan. Dan wasa Andres Christensen ne ya taimaka wa dan wasa mai shekaru 24 ya ci wannan kwallon, inda hakan ya bai wa dan wasa Joe Felix ya ci wannan kwallon ba wani fafutuka ko hayaniya. Sannan daga nan wasan ta ƙara zaki, ta ƙara kasancewa cikin armashi da jin daɗi. Sunan da ya karu na gaba da shine sunan dan wasa Frenkie de Jong, yayin da ya samu taimako ta hannun dan wasa Rafinha. Rafinha ya fito ne a guje bayan da mai tsaron ragan ya fita. Dan wasan kasan Brazil din da ya ya bai wa dan wasan kasar Holland wato dan wasa Frenkie de Jong domin ya zura kwallon da babu kowa a raga, wanda wannan kwallon ne ta tabbatar da nasara. Daga nan ne dan wasa Fermin Lopez ya tsallake rijiya da baya ta hanyar jefa kwallo a ragar Getafe, bayan da mai tsaron ragar Getafe ya yi kasa a gwiwa bayan kokarin da ya yi na mutuwa a wannan wasan, inda hakan ya sa aka tashi a wasan ci 4 da nema. An samu sakamako mai kyau, sannan ya kasance sako ne ga duk wanda ke kusa da Barcelona cewa sun zo nan ba da niyyar wasa ba. Har yanzu da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ita ce akan teburi a gasar La Liga duk da sakamakon nasarar da Barca ta samu a yau, saboda tazarar maki 5 akan abokar hamayyarta. Ya kamata a lura cewa Real Madrid tana da kwanton wasa ɗaya a hannu, ita kuma Barcelona ta kori Girona a matsayi na biyu, yayin da tabarbarewar 'yan wasa ke ci gaba da gudana. Duk da cewa ita ma kungiyar kwallon kafa ta Girona na da kwanton wasa ɗaya a hannu, kuma za ta iya komawa matsayi na biyu idan ta yi nasara akan kungiyar kwallon kafa ta Rayo Vallecano a ranar Litinin a 28 ga watan Fabrairu. Bayan an tashi a wannan wasan, dan wasa Rafinha ya kasance mai farin ciki ne a wannan wasan. An sanya sunan dan wasan gaban Brazil din a sunan farko, wanda hakan ya sanya shi ya karbi ragamar aiki daga hannun dan wasa Lamine Yamal. A wani furucin da Rafinha ya yi game da wannan wasan, inda ya ce, "Wannan wasan na musamman ne a gare ni, yayin da na dawo bayan rauni. Na yi farin ciki da komawa cikin 11 a wannan hanyar, tare da cin kwallo da kuma taimako. Abu mafi mahimmanci shine nasarar da kungiyar ta samu," in ji shi. "Ban damu da yadda dan wasa Lamine Yamal ke taka rawar gani ba. A gare ni wannan babban gata ne saboda zai zama babban dan wasa. Tabbas yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa. Saboda haka samun damar yin takara da shi abin alfahari ne, saboda yana sa ni yin haɓaka." A halin yanzu da dan wasa Rafinha kuma ya yi magana game da fatan lashe kofi, inda ya ce, "Ina tsammanin akwai sauran wasanni da yawa, kuma muhimmin abu shine tafiya zuwa wannan wasan. Daga ƙarshe kuma za mu ga yadda za mu kasance a gasar. Dole ne mu yi nasara, kuma a yanzu wasa na gaba shine wanda za mu mayar da hankali." A halin yanzu da Barcelona suna da tsawon mako guda na hutu domin murmurewa kafin wasansu na gaba da za su yi tafiya zuwa San Mamés domin karawa da kungiyar kwallon kafa ta Athletic Bilbao. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun daura sabon bidiyo akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.